1 ga watan Oktoba rana ce ta samun 'yancin kai ga ƙasar Najeriya, rana ce ta fara amfani da kuɗin yanar gizo wanda babban bankin ƙasar CBN ya ƙirƙira masu suna CBDC. Za ka iya cewa e-naira kuɗi ne na yanar gizo ƙirƙirar babban bankin Najeriya da za a fara amfani da su a garin Lagos, Abuja, Port Harcourt da kuma Kano. Hakan zai faru ne bayan ƙasar ta daƙile canjin kuɗin silalla na cryptocurrency da kuma babbar kafar sada zumunta ta Twitter. Me hakan yake nufi? Hakan yana nufin kana da damar turawa ko karɓar e-naira ta yanar gizo. To amma ta yaya? Kamar dai sauran kuɗi na yanar gizo wato ma'ana cryptocurrency, za ka buƙaci manhaja domin karɓa, ajiyewa ko tura e-naira. Wannan manhaja ita ce application da za ka ɗauko a Play Store idan kana amfani da wayar Android ko kuma App Store idan kana amfani da iPhone. Game da hada-hadar kuɗin kuwa a yanar gizo, banki ne da kansu za su ɗauki nauyin hakan. Banki ne da kansu za su turo maka saƙon gayyata idan ka cancanci hakan, wanda kai tsaye zai ɗauke ka zuwa website ɗinsu ko App Store idan kana amfani da wayar iPhone ko kuma Play Store idan kana amfani da wayar Android domin ɗauko application ɗinsu wato ma'ana wallet ta e-naira. Da zarar ka ɗauko application ɗin, za ka sanya invitation code, daga nan zai kai ka za ka yi rijista wanda za ka sa password, BBN, email da kuma number waya, shikenan ka yi verifying. Daga nan wallet ɗinka ta e-naira ta fara aiki. Ba wani wahala. To amma kana da wallet, sai me kuma? Haka ne, sai ka sa kuɗi. To amma ta yaya? Kai tsaye za ka iya karɓar e-naira ta hanyar transfer daga wani wallet ɗin na e-naira, wato ma'ana e-naira to e-naira, ko kuma kai tsaye transfer daga banki zuwa e-naira wallet. Ya danganta, bankin da suka gayyace ka ko wani bankin daban, kai tsaye za ka iya tura kuɗin zuwa cikin wallet ɗinka ta e-naira. Shikenan fa, ba wani wahala. Misali, Zenith Bank suka turo maka saƙo domin buɗe e-naira wallet. Bayan ka buɗe akwai buƙatar ka tura kuɗi daga Zenith Bank zuwa e-naira wallet, ko kuma daga wani bankin daban zuwa e-naira wallet, misali daga GT Bank zuwa e-naira wallet. Ok, yanzu kuɗinka sun hau balance ɗinka na e-naira wallet. To amma ta ya za ka kashe su? Za ka iya kashe su kai tsaye ta hanyar transfer daga wallet zuwa wallet, ko kuma daga wallet zuwa banki. Amma canjin e-naira zuwa tsabar kuɗi babu dama. To saboda me? Haka ne, ba za ka canza ba, saboda e-naira kuɗi ne na yanar gizo, kamar dai misalin cryptocurrency. Don haka ba buƙatar ka gansu a hannu. Hakan yana nufin ba za ka je ATM ka fidda e-naira zuwa cash ba, saboda kuɗin yanar gizo ne. So amma cash ɗinka za ka iya maida su zuwa e-naira ta hanyar ziyarar agent ko kuma zuwa banki domin a sa maka su a wallet ɗinka ta e-naira.